Tofa 24 TV, tashar da take nishaɗantar da ku, ta kuma ba ku labarai sahihai a koda yaushe. Ku danna mana subscribe, kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Alaikar salam, baba karami. Da Allah malamai tambaya nake. Allah za mu sani. Ko kun san gidan malam mai gobe da nisa? Allah, ai kuwa an zo wajen. Kaga wannan kwanai in ka miƙe ta za ka ga wata kwana sai ka ƙara shiga kwanai. Za ka ga wani gida mai dogon gini yana nan zaune a wajen. To ai ko da gode. Ba mu ala, baba karami. Baba karami. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. السلام عليكم. عليهم غير المغضوب عليهم Gafata malam. ضالين آمين. صدق الله العظيم. Gafata malam. Allah. Wata bukata ce ta taho da ni. Na sauraron ka. Ita ce nake son faɗa maka. A'a dakata. Na sani. Bawan Allah. Matarka ce take so ka sake ta. A'a. Bawan Allah, abokan kasuwancin ka ne suke maka asiri. A'a. Me yasa kake faɗar haka malam? Kai fa malami ne ba boka ba. Bawan Allah, ka san ko mutane ai sai da haka. Malam, ka san ko masu raka yalla idan abu ya ƙure ji za ka yi suna malam sadaka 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 sadaka. Can sai ka ce kai malam muna bara muna karuwanci. Asha kai malam. To ko dai kai ma ba malami bane. Kai bawan Allah. Faɗa min me ya kawo ka gona ai maka addu'a. Malam mafarki ne. An zane ni raɗam. Dakata ina zuwa. Kai, bawan Allah, akwai damuwa fa. To malam, yanzu me ne mai mafita anan? Bawan Allah, mafita ɗaya ce a wannan lamari. To faɗa mu, ina jin ka. Bawan Allah, mafita biyu ce a wannan lamarin. Na farko, za ka yi tsawon shekara 10 ba tare da ka ci komai ba. Bawan Allah, sannan mafita ta biyu, za ka yi gudu daga Bakori zuwa Kano tsawon shekara 5. A gaban Allah, in har kai wannan abubuwan da na gaya maka, ba za ka sake yin irin wannan mafarkin ba. Malam kai ɗare ne hankali ne. Ni din? Ba Allah ne yake gaya maka? Din, an faɗa maka. Kai bawan Allah, an ratse da Allah haƙa namin ya sai na mai da haƙatan bane. Kai, wallahi duniya ta san malamin gaske ne.